sun sanne akan na kware akan harkan ma in dai mai tani hakan ko stress fighting gaskiya bani da shakkan wannan da yaddan Allah idan ka kira ni ko mai ya kama mutum ko kuma yaro ya ci stress fighting a'a idan ka kira ni a dan hannasa naga yana da shi zan yi domin wa'in su yaran ana sa musu amin idan mata ne zaka ga wata mata da danta to duk da danta ba shi shi ma yana cikin wannan kungiya na stress fighting naunin mu lafiya na gaji na ya ayyuka to ran sai dade na farko muna son mu san ko koyuwa da kuma mutanen mu na Najeriya ka baki ne san asalin ka da sunan ka da aikin ka alhamdulillah suna na Alhaji Musa dai kuma hakan ma an fi sani ne da Chiefan Duna hakan hakan wato ne mutumin Plateau State hakan a can yankin kan local government Garkawa hakan amma yawanci zaka ji suna ce dan tara ba dan tara ba saboda masu yawan zama na cikin garin Bukari haka ne aiki address ne nake haka ne to ranka dade bayan tambaya na juyi shine ya kake da kama irin wayan nan mu ga mutane ne suna take cewa aka fi sunan su general name mai wannan dai gado ne na gidan mu haka amma kuma da na tashi a cikin al'amarin sai na wuce sanin kowa ma a cikin gida haka ne domin na tashi na samu magani a cikin gidan mu a nan haka ni kuma na yi gagara iri daban-daban haka da na tashi abun ya zama mun baiwa haka shine kaga nake wannan aiki mun mayu haka ba kuma da karfi nake kama su ba ba kwaya nake ba su sha su gudu ba haka ne gangan haka ne da gangan a kan mu to muna son a dan taba mana kidin gangan ka dan ko da na minti ɗaya ko kare to ran ka dade ka ce irin gangan da kake buga irin gangan kenan da to kira kidin gangan kenan shine to saboda haka shi wannan matsayin shi a wurin ka wane ne mai buga gangan wannan yaro na ne haka shine mai buga wannan gangan shi wannan gangan kika wannan gangan shine shine ko musamman anan ta sunan shirin sunan yaran kan eh sunan shi Shakuru haka ne to ranka dade bari mu da kanka wani bayani kuma da aka ci gaba ma al'umma game da irin wannan kokarin da kuke yi sunan din a sanka a duniya irin wannan kokari ku ne masu kallon mu kuma yanda ka zo ka same ni ina wannan aiki haka ne to ku ne masu kallatar da mu duniya ta sani don haka muke yin wannan task din idan muna aikin mu kira ya zama mana shaida don wasu suna ce ba a yin haka wasu suna ganin mu a kasuwa kamar muna sai da magani ba su dauka cewa ana buga gangan nan har waɗannan mutane da gaza su fito su fito ba to shi yasa yau muka nuna wa duniya cewa muna yi idan kana bukatar mai gari ya yarda kamar inda wannan mai garin ya amince haka ne to anan mu muke zuwa mu nuna bajinta mu tare jama'a mu buga ganga in ana rikici ana musu ba lalle ne sai ka an je an kama ka ko an ce kai mai bane wannan kidan ganga da kake ji zai kawo ka wannan ganga da kake ji yaro na bugawa shi zai kawo mana kai haka mu tabbatar wa duniya cewa kai mai ne kuma ka faɗa da bakin ka cewa kai mai ne ba duka ba ba to bayan Allah ya sa sun fito sun bayyana kansu akwai wani abu da kuke ba su abin ya fitane ko kan iya yi musu yadda za su fita amma wasu ba sa so su fita haka wasu kuma ƴan uwansu a take suke ce mana a ba su magani su rabu da wannan haka ko da sun kama mutane da kuna iya jinyan wayannan mutane muna iya jinyan wayannan mutane mun ataki anan muna ba da magani a tsama yayin wannan mai ta da kaganci to ranka dade muna fatan Allah ya ke maka Allah ya muku tsari da kowa da kuma Allah ya ba ku ikon yi mun gode yanzu barin mu je
ji daga bakin shi da sunan shi da yau ayyukan shi. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na farko mun maka tambaya dazin kuma yau Allah ya sake kamu, muna son mu sake tambayan ka. To ga mu masu kallo da jama'a al'umma su dade jin sunanka. Sunana Alhaji Musa Ekumar. Haka ne. Ba an fi sani na da jikan duna kancin mayo. Haka to tambayar da muka maka na farko can kwanakin baya. Ka nuna cewa yaron ka yake bugawa. So that wayannan mayagun mutane suke fita. Ba tukunya bane, akwai ganga yaro yake bugawa. Haka. Akwai tukunyan wuta da muke hurawa. Haka. Zo wannan duk inda maye yake. In kun hura wannan tukunya. In kun hura wutan wannan tukunyan yana buga gangan duk inda maye yake. Ko kofa na rufe a kan shi sai ya balle ya zo ya yi wannan. Haka to yanzu bari mu ga irin wannan tukunyan mu ji mu gani. Thank you.
Thank you.